falalan sallan nafilan da ake yin ta a cikin daren 4 ga watan Ramadan mai girma, mai alfarma. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren 4 ga watan Ramadan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ka miƙewa daga wannan wajen face Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka gabaki ɗaya, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai rubuta maka lada na waliyan da ake kiransu da suna zahidai, ma'ana masu gudun duniya kenan. Allah zai rubuta maka ladan ibadunsu gabaki ɗaya saboda albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafila ne ake yin ta raka'a 4, sallama 2. A cikin kowane raka za ka biya fatiha ƙafa 1, sai ka biya ƙuliya ayyuhal kafirun zuwa ƙarshenta za ka biya ƙafa 3. Idan ka idar gaba ɗaya za ka biya sunan Allah ya wahabu ya wahabu ƙafa 100 daidai. In ka yi wannan darajan da wannan martaban ka same ta saboda albarkacin uban ɗakinmu, madogaranmu, majinginanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi